Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da su daidai da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si ko kan na bene ta ka na ganda ita ka ko kan na da mai ta ka an bayran da hikasi bai irko no gobe hikan te ka bisa da hikan goge te da hikan mante da te mata na ga ciya da sojin da halla sai dumante kan sin da me asin da hirri am tabbati da yoga da yokan ba da yokulu da yokir ko na samba suji ta kare kul marganta se sojo da hallasa ma tabbata wundo borega da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganan da muryan diyan kalkayando irka irsi yesu bananta tarifai wandunka sijira zongo waran kikin litacenta Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu a kisa gore wacin da iddanta harban dikirdi Umar a kudus to yango lokacin kan Umar to kwara wadin banda Umar an baitul muqaddas ta yahudai ga ai kunno mancin da yahudai sai son kai ki ganda karra kadai baitul muqaddas to hunkuna Umar bin Khattab radiyallahu anhu an baitul muqaddas safi ta yahudai ga yahudun da nasara iman gwamni go baitul muqaddas ila ya da mono kadalika inil ko subhanahu wa ta'ala fuwadna al-fufu al-furmantan ina amanan wa ina hadda dare tel ku fuwadra hay kan sikadar ko subhanahu wa ta'ala si an nasare guwate mana baitul muqaddas kingrara im kagoro kasbai ka nge jingare ni tikkan sindir ko subhanahu wa ta'ala do sabbu im ka kene ko subhanahu wa ta'ala ko hinjara funo irkoi Isa irkoi, Maryam irkoi, wali mine irkoi, annabi Isa irkoi, miye kene ruhul qudus kan ti malaikat jibril mo irkoi. Wala iti an nasare jingaro iro kan mi gote mana baitul muqaddas kam fora nongo kan eninge coci be rodinte kan coci be rodin kasi ni manal kumama nongo kine annabi Isa sarku. Non no ine ita annabi Isa sara nge wodo iko kinge coci be rifote non baitul muqaddas jingara lambanta da igogo wadin te to Umar bin Khattab radiyallahu anhu aka kafu wadin ceri yar mu kadalika iwana jingan nongo ni kaniti mana kumama Umar bin Khattab radiyallahu anhu ana ta yar mu kadalika ana tusu haifu Umar bin Khattab radiyallahu anhu yahude gonninge tondi daru fokan tondon tabbas yine tonda alformantano labu banda mo asin sanni irkan mi manci tondo dinga kasi ni sakhrun hakika tarikh alfay sanni bobu salara amma sanni bayan kun man tabbati ine bal tondo na asin mozati halal fofo ngani lokacin kan nabi alaihi salatu wassalam go ko isra wal miraj annabi inga da malaika jibril di tondo di konda binara tondo sino sulu sino matkan alfofo ngi kila amma mo wone kulu harno kan iman tabbati annabi alayhi salatu wassalam aman gartun ni fokul ganon lokto ka ko isra wal miraj yari mo kadalika tondi woni wo al form kuki fillaga ama cide kadde tondi deno ko tondi ira hay fokus ya te kadde tondi no to amma kan mama kendi yahude tondi woni igi fillara haribo bayan katun mana haykan igi tondo gonda al forma annabi mai tuyi tondo dinga ina al form bobu ci tondo dinga bale igi tondi no kan borkulka hayyan manji warasi boram kan ninga dango boram kan ninga bankara karra di al'ada ma furtondo dimbon am yeka samu dan kula gudu hayyan yar mono kadalika da gani irki te tondo din si hayfo kala yahudai in tondo din digite kibla to Umar bin Khattab radiyallahu anhu aka tondo ne garma na baitul muqaddasira tondo ne umman da fiji yar mono kadalika in bankare in bana illa yanda tondo ne dawo lokacin kan Umar agofo guna am koina haram yene hari tabbat Umar bin Khattab radiyallahu anhu akani baitul muqaddas jingara hande hana arban kan jingara kilata yahudi ga aka kufur jingarara a jingar ka hinka lokacin ka ba kufur jingarara atemo talbiya labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak Umar bin Khattab radiyallahu anhu an talbiya tikfur jingarara
an te murjin da beri lokacin kan Umar furo son ke Umar a jingar tahiyatul masjid dan jingare fo yar kahin ka kan murjin dun furjin gare ra ka annabi alayhi salatu wassalam ne burkul kan furjin gare ni furjin gare to musu burkan nim te kahin ke jingara fo Umar bin Khattab radiyallahu anhu ngati burjina kan sun tikone te baitul muqaddasira yar mu na kadalika Umar an jingaro ne timmana annabi Dawud alayhi salatu wassalam wa wani mihrabura Umar kan yi hande hani kalmo bo lokuto kan mu bi kawo alfazar to Umar no bore jingarandi alfazar no jingarara kan timmana baitul muqaddas jingarara na'am so kai Umar bin Khattab radiyallahu anhu lokaci shine kan ka gorka lokacin bata marra son kai Umar ka furo jingara sunsunera kabul ahbar an tondo ni ke Umar sai ani tondo ne tolli daro kan go gidi alfarma har no yahude ci matkan tarihi ga bayda wadi sai irga ba jingara ima kibla guna am kai mana tondo ama fur jingara jini sonno kan kabute aman kanu mase ba kaina Umar na sai nu harakatu no yahude traki diniga heni yahude yizo tabbato kan ci wo isati o kai tegiti tondon irga yi tuno mana jingara banda kai jingara pile kendi in jingara kil kudu suraharai son kai in jingara kibla yi timana masjid al-haram jingara al-formantado makka kan timana halhun kun jingara kasina al-umriya Umar jingara ka cin mana kursi jingara rahare son kai tondo dini Umar bin Khattab radiyallahu anhu an labuku nga kwayo kan ba mefu akwani gusum tondo dimbo sonke islami mon kai burkul kula buka gusum tondo dimbo kalin tondo fiji sonke batama da be tondo sino yahude go mai go gidi igan da kariya haron kun ngene yayin fiji hay kusi se sonke baitul muqaddas ngara si isi na'am Umar Khattab radiyallahu anhu akana wara kul khutuba handa han khutub kan ga suka to can matkan sai mana batmar kasi ni jabiya Umar no bore wazu yari mun kadalika an bore humburan da dunya an bore humburan da Allahra sai ka Umar Khattab radiyallahu anhu an ce bare ayi Madina har ban kan ana église biro wala ne ka bu kwar bore yiwon church fu biro ana kai kai mana kumama Umar Khattab radiyallahu anhu tabbat fundi bai kuka ka garbat marra ni kurwasu sai ka Umar Khattab a mangoro an ce bare ayi Madina alwato ka Umar dira son kai yahudai sun tinkitar fairai isin tinkitar lebandi hali ko ingi alfag bero kan kilaye kan Umar sai guga ha ifo sai no za Umar ka kai ni don kilaye ka salle ani jabi jabo ka sai tabbata shi sai kan jingiran lalle bora kan ga gunda mata anuka kan ti Umar Khattab radiyallahu anhu matkan yi tonge tarif tirera borai mirgana irsi yesu bananta tarifai wandunka sijir karra irgidi annabi makki sai tarzana tarifai ya da mono kazalika irgidi borsu bananta dan Umar Khattab yan Uthman yan Ali ibn Abi Talib yan wa garibe da kan furu ngira ken la be feri ya da mono kazalika da alfiti ma kimi ken kai banda kan hantum in tarikh tre hantum ya da mono kazalika in hadisi hantum in qur'ana fasare hantum ikadima addina si ikisai tarzana tarifai wa kan wanda tarifi sijir kai sonandi ayal hasan abubakar aygir ko subhanahu wa ta'ala ware burkul kan ne ga tira soliyanda sayarra irko mir margum nura irko mir margu jannatul firdausi yahuda alfa biro yahudai in charmor wado ina ce irwar man faham kile woni kan ne kano marse humbur komai no nan ne to humbur komai fono ne san mukan na kila zaka kin kan basalin si foya hannasi yar mono kadalika gorkin salan ka wafu sino nin kila yake sallati kan mancin da lim kai ka bon zanji wannan ku ke ka a ni azanin kan masalhin nin kila na sai ifo no dunin ngana ne isi tabbat warawo inna tawil tarikh tirera inna tawkan tabbat waroni timani kan afuran da korora wallahi ba tun nirgara ta tun do bukku korora wadi man Umar Khattab radiyallahu anhu dara sabur kanno bonno kan adilai yar mun kadalika awana khilafa kalam la bukul kubai
ana isa ammar mu hisuru hun kuna jingira ti yaran won tarera yar mu no kadalika saran gorera jingare no kan asiye furara kan baraka de lokuto kan al-islamai iforgai ifunga al hal woni yambon ara yahudai da ara al-islamai izai iko gorbatan follara kirko kuta aw bajahan yambat meira wal fori bat meira al-yahudai da al-islamai yitar ku benonge da to alwatu ndaran tin ngara saran gudu ngara ara matudinyan tabbata al-islamai ara sin kai kulte yise wat kulki wonga al hal woni yambon wat kulkan igo addina aslobun haikuna da sun kasari ce amma da aranga ba aram mi gawai yar mu ka zalika aram furi ko ne aram guje furum da ira da dai aran hinai aran mi alhali barmai ibarkata ran duma iwan ga hamai yar mu ka zalika islam tun ma hinno cindi alwato din aran yi da bar islam ta ran ginki jingara ta yiga sanno kani jabino tabbatu mu khattab radiyallahu anhu borno kan nun ya fanta zama anda hani alwato kan murgo furma na baitul mukaddasi ine kwawo kan gaga mu bokku kan go kwawo ga ko ti hal bokku kwawo bokku yan tayan kan go kwawo ga haikan ko to hal war kin din kila sabai non fo mu turu imata non fo mu bokku imata kwawo ne munadan kafuro mana jabi labora ngara furo arshulum labora yar mu kadalika ngina kakala kamma na baitul mukaddasu an dingalata mana yahudiya umman mongoro ayeke ko ni akindi feriji beri foko ne kante umar kilafara hijira jiro kindi iya tara kasi ne mana fatuhu tustar inganda kwara kasi galudun ka kasi ne susi da bonko ni beri fo kasi ne hurmazan awan dola din cede ngo da bonko no maskini ya galamda sababu wani gati ine bonko no kasi ne yazdajrira farisan ce wani bonko ni funo bonko ne hakika borno kango garu larabai ta halmaci musu wadin banda aga ce ko mana alkawlo kan al-islamai di yahudai iban alkawlo ni kulfedi aga fur yahudai gallera aga su bai ke ga ko mana alkawlo ni murim tun alkawlo ni mo alkawlo kulkan al-islamai di yahudai ga jangale ban yangai yar mu no kazalika da in ga kufur al-islamai ko san yanga akwai kufur mana lagal lera kasu bai yahudai turandi wani akwai sai mana kadisiya wango banda wango ne kejin sa'ad bin abi waqqas furo lokacin kan labaro di kase kala ko to Umar bin Khattab ga radiyallahu anhu ta hakika yanzu jirida agonga bore turandi farisan ce yar mu kazalika ni ruma ce yahudai da nasara agoyi turandi mana tunga alkolo dimbo lokacin kan labaro ko to Umar bin Khattab do Umar go Madina son ka Umar ne sa'ad bin abi waqqas kan gono mana kudus labora urshulum labora ana ce amutunan di wangariyan im koy mana bonko din tangam son ke sa'ad ana wangari tunandi sa'ad atu mana katarai wangaro kasi ne sa'ad numan ibn mukrini an wangari wani tunandi ndu wangari kamar gandai idirkidira kaliko tum mana bonko no kasi ne Ramazan alwato kiko to bonko no dinga iko ko tuga ga sonke tabbat ngandai dikitangam no mat makasi ne tusar idi kitangam tenon wangu kan wangu han suka sandi hal maki muso yar mu no kazalika wangu na sandi mana tafariga tabbat wangu a sai wangu biri wangu no ka sandi hal maki muso wangon tabbata al-islamin mu kuban dara sande halmanci muso zamiri bai ka rumanci da farisanci boren no kai ga haska bagun ibada larabai yari mu no kazalika igon gojinai igon da soje mu ko mu boren no kai ga bagun halmanci muso wanda sai wonge sahabai doran da halmanci muso alwato kan wongon sandi hala to nan kan sahabai idi inge da sahabo gon kasi ne bara bin azib bara bin al-azib ine bara sihin bara irga ba mazde mana mazde irko ga irko subhanahu ta'ala mi tafarewo satasai zama borno ki yizi kan da dai an irko ngwar irko jabasi borno ki tabbatan ni ka haiku kara irko ngwar irko jabasi sai ke bara'a ibn al-azib ana irko nim tafare kunda sai wadin banda na mai arzakan ni shehi tare wongonera ni mai funduta wongonera
yawo monote tabbas il furse wo kul sai gabare hala to na kan iwon bon ko ni boro bero kan ti mana hurmuzan azur ku batma nan akwai galdun ku bero foranga nan soje kan cindi batmara handa han wongo dra dine har dine jama'a amma wongo dra du bor fo kan ana alkawli abu musa al-ash'ari ga ana abu musa al-ash'ari sai ba nima aino nanai al-islamu do hare kanmu tabbat kalai mare ce gumbai yar mono dullan modoi danan kulka tugen dogo katun mana ruman ce labaira nan kulkan do wongu sandi ruman ci gana kai ko tugu kalai mare ce nan gain san kai alkawli di boradinga aka kufuran dai kala da kidran dai kala kan dai birni be fodo tabbat birno kan agobi mana gorufo banda hari jasfu mana rimne gorufo jasfu nago birnon kwadarka kan boye karu in kwadarka ndago nongo kan i furumo koy windi koy furbu mana birno rare ngamo hari no gon kadde bor kan wani hari sakai haykul kan sahabe dal bori kan yaru kan wani hari ika furmana harora idigi zuru idigi mana idigi yau kali ko kato mana birnon mawdi nga ganda hare mo in mawdi feri ifuran no da hare sanko ko fata ifur binno ra hare ka saban binno mawaga soje ken goni soje ri kulwi gabare lokto kin soje ri wi sankai al-islamai kabbar aka saban bore mon ko ko ni karu kali ka ken mawaga bore kabbar bore go binno ra hare bore go tare hare sankai binno mawon feri al-islamai ka kul binno ra hare tabbas non ni ko kubanda hormuza ko kubanda mana hormuzan ngani soje ke zuru ika ko ngone te ngone mo haraka sa yek sandiga ko ni wongone wo akwai kiti mana cin sufulaini idi kicar kar kala al-fazar haifa kalmu bo hal sahabai mandu ba dingar handa hani Anas bin Malik radiyallahu anhu ane ngonu wongo dinga tabbat wongo ndi sandi kala sonan kan ngema hinki jingar dingal lokaci ka kabi singiga ane lalle hay kunno mon dorin gang ba funa rakan to mana alfazrorin kan mon du jingan lokaci ra alwasun wongu ma gang mon du kal fazal jingan lokaci ra tabbata hadin man kanin si ba kaina alwato kan waina jar wongo koy kiteri son kai alslamai ikain safo kendi yi won wongo won koy bero ani jingarandi jingar kamar gandin mana Abu Musa Ash'ari Anas bin Malik radiyallahu anhu ane hande hane kale hay kunnge mandi kala Ramazan ayeka bolla kar ko ni fattan binno me fo ko ki bay kan ga ri tarano go me wodi bay tabbata fattan ngo ngari azur kubat modin nan alwato ka fattan kay rijalai jama'ana gana sahabi rabur jama'ana kunda wadi gana iko ki to bat makasi ne kala lokacin kai ko to de non tabbat igogo wi Ramazan sojera ngamo gonda hangau agwani mo hangau hal mai tsoso tabbat hangau kanga te hande hane agto hangau yi zon kanga te hangau ni ka gore ka haida sami gwa gana gwa hamnai halawi rijale rabo hinka borberiyan bara bin malik kan ti bora kan addu'a te yar mu kadalika da majzata bin sauri borhin ko ne hakika rumuzana ni wi hayyan wadra alwato kan arborone ya wi son ke abe kan wallahi sahabe ngi wi deno alwato akwai karu tondi fondu fobon akuwa na islam ce are ce wallahi hangawo tongawo kan ngai sai kusara ka da hangawo kan ngai ce mo ko tala hangawi zangu wallahi bor kusma ni ga kalim burahai asaran farhan mo yimine wi yaran sal bor zangu tabbat baran duai aran dukuru sifun yari ngay man dehi kulkan ne diyango gidaran si dai ayyar si borzangu ina se to ifo no ba ada hay ke ba ay ba no arma nan ay makan dai bon kai kan ba sallaran si arma sai sai hay kul bokus lam bayga kalaram kon da ibn al-khattab do hal madina am kite mi sara hay kadi dama hay kan umar bin khattab di dama am goydai wonne ga baram tesi ina se to alcool wodi ni dini sai maka sonki lokto kaka to sahabai inidi kali kanda hala madina umar al-khattab radiyallahu anhu lokacin kika to kwara aka kasabanda umar al-khattab agogi jirbi iko umar ika jinga ka umar kwari mana umar gar alwato kika umar kwari mana umar gar ine umar gojin garado
son ke yek bisanda irko tamai konda jingararo aka kasaba no Umar Khattab radiyallahu anhu hago jirbi tingarara ngi hinne borku si jingarara ka de Umar son ke ile Hormuzan se Umar Khattab no go kandin ane hala ngono burone dutti yaw kan go kani ne ngono burani kan go kani Hormuzan ne hala to so man manga won soje manga won soruse kan go gaddi mai no go gaddi ana ina sai Umar tin da gaddi ne asin soru fukukan kawon ane irko beri tabbat ni adalai ni fulan zamni jirbi alwato kan ago salan bare ga salan son kai sahabi na tin ginda yi tiganda nge ci ba nge Umar dorandi am skotin jirbi wi da Umar bin Khattab radiyallahu anhu amma isan no son kai Umar tungu goro lokacin kan Umar tungu goro ina Umar se tabbat Hormuzan ni dikande warakan alkawle feri yar mo na kadalika ndi soji be rokan ngono na kai ka gandun daga dal samai tabbatun kun ne yan dinar kan dan fi alwato kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu ikanda gurfan Umar jine Umar na sai fo tin hujja sar kare fo non kar nal kawl didir wadi man ne kar kawlo fu ko ni Hormuzan ne wallahi tabbata gonda dalil kasinal kawli firi amma ay humburi mus koy kewi zai man bangandin sai man cin sai haikan magani na ayinar kawle ofiri Hormuzan ne hakika ay shi kasan ne bangandin sai mu jawsan daga ga kadine ro harima o ne ko kan da sai hari ikoy haro sun mukan dirko ta mase lokacin kan Hormuzan na haro dindi a gaba ka han kan bago jijiri lokacin kan bago jijiri a ga mu kurgo gasi sokai Umar na ta halifo non go jijiri ifo no go jijira ifo non go gasiyawo ade wallahi kusene ci gaskale go humur bole kan go kebon tokom fo wantian ay go humur miskoyi ay wo haro hay mewi miskoyi zam kewi ay go haro han wonno go humurandi Umar no ye banda bone ci funaga halaka so haro hanyo mo manja go de gasunga son kai haro hanyo go kala to nan kai no can so kago wace cikin haro hannun can so su kan ganda haro mun Umar bin Khattab ne kai aran u ko kan da sai harifo aram masijau da buyen marga sun mana gore fallara aram su dori hin kawo da sai kasa ko sai dori ka dora iya ko kan da sai harifo ko ne a wanji anin taro ne han Umar na sai to so ai bam ce sai fu ta alkawlo ifo ta sabo kan sin wanji alkawlo wanji mana ina alkawlo fo da ma cha din man bangan da ce mu ayin tangama ayin wi Anas bin Malik ne Umar ce wallahi boro tabbat hakika ga gundu wiyan zama wi rawun gariyan an Bara bin Malik wi yar mu kazalika awi irin ya futifo kan ka Bara bin Malik kan timana Majzata bin Thawri lalle yar mu kazalika wongora mu jama'a bubu tabbat boro ne ga gundu buyan lokacin kan Anas bin Sanwar ci sakai Hormuzan ne ane Umar sai hakika yi wannan yin motsa hannu zamai galle sai yar mu na kazalika ila bai kulfiri sakai wadin banda Hormuzan ne Umar sai ai kano ai bane mutuni da mu bangan da kai tubai ta salama ina sai mutuwa ne wallahi mutubi a ta kalmar shahada sallallahu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sakai bore sai kuna mu an gano yiwa ha wadin bandi ina sai to so riba min hanimu ifo sai no za banda nan bangan kan tubi wadin banda hayo kurkan go garu ni gode alhali kan ra Umar go matkan Umar futa go sandi damo kazalika matkan na islami futandi ifo sai no man bangan kan tubi ta islama ana hakika nga kon ngu fundo ray mine wongo batamarano ngu tubi wala zanti ni ngi yegala mo ngora sai ngi tubi nga bano nga mutubi har banda kai kul garu kan ga da mai humburandi nguma humburu wannan te sabo kan ngu tubi mara ngu tubi kan macin da humbur kuma fo kulu nga mutubi bora kulu ma shere nga se kan ngu tubo ngum na te mana ay fo humbur kuma maga mai ta ko mu kuma wala ay fo humbur kuma tabbat Umar bin Khattab radiyallahu anhu awan kilafara akuban garu hari kai ga haska bagumo kayan afoyan igi kan da mana haikan bin sara ko hadisan nufo bai kace Umar kilafara
kasi ne amur ramad hakika ko ite mana halji hijira jiro cindi ahkan tarano no ko ite kwari no kente hare sando matkan ajin kite mana khilafa jirsin tinira hal Umar bin Khattab radiyallahu anhu agon kala Madina kwara ga te yawat kulu yawen su bai kafur Madina ra alwato din gallai ibo ba kun war gazira shamiyan kalam ko farisiyan kalam ko irakiyan kalam wundika mana jazira larabe gunge kulu hakika ngwari hare tiyara halmanci masu giron sini mana amur ramadi hakati ta sai an ine zamsi har siga kan si jiriyan da targa kan hadno siga kan kala to nan kan labun bu alhalu barmi labu barkte bi ibifo to jiro da tabbat hare sandate haradin asandi sahabai ga har man jikkan kala to nan kawul khattab radiyallahu anhu an harin wari yan wadin tabbat ifattan da Abbas bin Abdul Muttalib annabba bayr wala annabba keno alwato kiko haron waren wodo sarke Umar al-Khattab radiyallahu anhu an irko ngwara ne irko irte irga harin ware na annabo wato kulkan kwarite irga ka annabi dor min annabi man annabi garisi harim zumbu annabi harin ware sai har zumbu in kuna annabi sino wanda sai irka da annabi alaihi salatu wassalam babu keno irgo ngware nima har zuman dirti san kai irko subhanahu wa ta'ala al har zuman di Abbas bin Abdul Muttalib hande hane harin ware wondo har bandi kini jingaro te ki te harin ware ndo san ka Abbas a gurfun ni ce hinkamo ane yani ko irko ni hindir gana wadin banda ni hindiga dirga sai cici irko ni ya firti mirsuji irko ni dirga irko ni ware ni mu wasu kariga kan gargo irko subhanahu wa ta'ala mirto nandi bosu bonantai wannan zumbaro irko irgin warai limir hangan da hari albarkante Anas bin Malik ana hakika lokacin kan Abbas bin Al-Muttalib nan ware wote hay kunnan ngai mandi kala irko subhanahu wa ta'ala na har zuman dinge sai sa hadinda basun fallan kan dara yawono jirori mo ka kibisa kasi na amur ramadi tabbat wangai ga bagun kan musu magite yar mo kadalika irgidi halaka so feriji fon ko kan mure gudun kila fara do wangu fon mo ko irke so bekati bore mir gana mo so insha Allah irgidi mo diro matka ko kiti da wanga tare kan Umar Khattab radiyallahu anhu ada galle ferinda irsi yirsu bananta tarife wandunka sijir karra irgidi annabi makki sai tazne tarife yar mo kadalika irgidi bo su bananta danga Umar yan Usman yan Ali ibn Abi Talib kisi tazne tarife نكدو دي إلكم ما داير ميزان حسنات إرام منه إخلاص نكره تلكم يا فرسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته